annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an sanya liman ne don a ringa koyi da shi, na kar ku ringa saba wa limamin ku jama'a. Idan liman ya kabbara sai ku yi. A cikin wata riwaya ta Abu Dauda, kar ku yi kabbara harama sai ya yi. Idan ya ruku'u sai ku yi. A cikin wannan riwaya ta Abu Dauda, kar ku yi ruku'u har sai ya yi. Idan ya faɗi sami Allahu liman hamida, ku ce rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Idan ya sujuda sannan ku yi. Idan sallah ta kama shi a zaune saboda wani uzuri, to kuma kar ku ainihin tsayu, duk sai ku zauna ku bi shi sallah a zaune gaba ɗayanku. Wannan hadisi abin da yake nuna mana shine yaya ake nufi da biyayyar liman. Biyayyar liman ita ce jama'a, liman ya fara yin kabbara harama a kiyaye, sannan kai kai. Kar ka sake liman yana kabbara harama kuna yi tare. Kar ka sake ka riga liman, don bahaushe ya yi fassara. Kun san kullum muna faɗin fiƙihun bahaushe. Ya ce akwai ƙanin liman, akwai wan liman, akwai abokin liman. Wai ƙanin liman shine wanda ke haƙura sai liman ya yi sannan ya yi, to kaga wannan ya dace da sunna. Abokin liman shine wanda suke yi tare, to wannan shine za mu tattauna hukunci a kan shi. Kuma wan liman wanda shi kafin liman ya yi ma ya yi, ina fata an gane. To wannan hadisin malam ya kawo shi ne don ya kulla wannan mas'ala, ya karantar da mu cewa ƙa'ida a musulunci ita ce ba a yin komai sai liman ya yi. wa qad ikhtalafa al-ulama'u fi man rafa'a aw khafada qabla al-imam 'amidan ala qawlayn. Da gangan mutum ya riga liman dagowa daga ruku'u ko sujuda, da gangan mutum ya riga liman ruku'u ko sujuda, da gangan, ina hukunci? Malamai sun yi maganganu biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin biyun, anna salatahu fasida, suka ce sallar shi ta ɓaci in fa'ala zalika fiha kulliha aw fi akthariha. Amma fa sallar ba za ta ɓaci ba sai in a dukkan sallar ne yake yin haka, ko kuma a mafi yawancin ɓangarorin sallah. Wa huwa qawlu ahli zahir, su ibnu hazmin da su ainihin dawudu zahiri, wato mazhabin zahiriya, su suka faɗi wannan. Suka ce sallar shi za ta ɓaci in ya zama haka yake yin sallah ko kuma mafi yawancin sallar shi. Wa ruwaya an ibn umara ذكر سنيد قال حدثنا ابن علي عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي الورد الأنصاري قال صليت إلى جنب ابن عمر. menene dalilin wannan maganar? Sai ce ga maganar da aka samo daga ainihin wani tabi'i mai suna Abul Ward. Ya ce na yi sallah gefen Abdullahi dan Umar, faja'altu arfa'u qabla al-imam wa adha'u qablahu, sai na rinka dagowa kafin liman ya dago, ina sunkuyawa kafin liman ya sunkuya. Falamma sallama al-imam, yayin da liman ya sallama, akhadha ibn Umar biyadi, sai ibn Umar ya kama hannuna, falawani wajazabani, sai ya lankwaso ni, sai ya fuske ni haka, ya tokare ni, ma'ana irin ya mishi irin kula din nan haka, ya jawo shi, ya tokare shi haka. Fa qultu malaka, sai na ce algafata malan lafiya? Kala sai ce man anta, waye kai? Qultu fulanu ibn fulan, sai na ce ni ne wani dan wani. Kala sai ce anta min ahli baiti sidqin, ka fito daga gidan mutanen kirki? Fa ma yamna'uka an tusalli, me ya hana ka kai sallah? Ai ba sallah kake ba. Qultu sai ce aw ma ra'aitani ila jambik, shi wannan mutum sai ce ya za ka ce ban yi sallah ba, baka ganna a gefen ka ba, ka faɗa da ka faɗa mun yi sallah? Kala ya ce qad ra'aituka tarfa'u qabla al-imami wa tada'u qablahu, lallai na ganka kana ɗago kai kafin liman, kana ajewa kafin shi. Wa innahu la salata liman khalafa al-imama, babu sallah ga duk wanda ya saba wa liman. Wannan magana tana nan al-imamu ibnu abdul barri shi ya ruwaito ta a cikin littafin al-istizkar, da kuma al-imamu abubakar ibn al-munzir. Jama'a kun ji wannan fatawar ibnu umar, duk wanda ya riga liman dagowa ko ainihin wato sunkuyawa bai da sallah. Wannan hujjar ita ce Qurtubi yake ganin za ta dace ga mutanen zahiriya da suka ce mafi yawanci ko dukkan ɓangarorin sallah, idan kana ainihin rigayar liman ka ji matsayin sallarka.